Ai wannan kiɗa na PDP ne malam mu kyala zancen APC. Bakar daga a yau ta cuce ta samu a cikin halin ihu. Yau ga talaka na faman yunwa. Talaka na yunwa babu abinci matsala ta dame. Ba abinci babu tsaro malam. Ba taimakon talakawa dangi. Ba a kara haƙƙin al'umma. Rayuwa ta APC malam jama'ar musamman ba yanci zan fara mun riga mun kore ta domin cikin ta ba wani alkhairi yan uwanmu Allah fishe su domin ana ta faman cutar su ba mai tare musu sai Allah duk inda ka ga dan APC kafin ya bayyana sai ka gane malam ai sai ka gane saboda halin rayuwar da yake